Sarautar Hausa TV, tashar nishaɗi. Jama'a assalamu alaikum. Ranar 26 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023 da misalin karfe 4 na yamma, daidai lokacin da ake tattara sakamakon zaɓe wato a ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke Tudun Wada, wasu gungun wato na 'yan dabar siyasa da yawansu sun kai farmaki wato a ofishin kamfen na ɗan majalisar tarayya na NNPP da ke wannan ƙaramar hukuma, inda suka je wannan ofis suka sa masa wuta da mutane biyu a cikin mota a cikin wannan ofis, wanda kuma sun ƙone ƙurmus. Haka zalika bayan sun ƙone wannan ofis da wannan wato mota da mutane a cikin wannan ofis, suka je suka yi yunƙurin tare wato hanyar da ta dangana da wato ofishin hukumar zaɓe inda ake tattara wannan sakamakon zaɓe. A daidai wannan lokacin su ma jami'an tsaro da yawansu suka fito suka rufar musu, inda a cikin waɗannan wato 'yan daba siyasa mutum ɗaya ya ji mummunan rauni wanda aka garzaya da shi asibiti, amma likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika an kama mutane 4. Bayan an kama su, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Yakubu ya ba da umarni an mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai bangaren kisan kai, wanda yanzu haka an dukufa wato wajen gudanar da bincike. Haka zalika a dai wannan ranar wato ranar Lahadi 26 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023 da misalin karfe 2:30 na rana, akwai wasu wato gungun wato na 'yan daba inda suka kai farmaki can ma wato ofishin hukumar zaɓe da ke takai dare lokacin da ake wato tattara sakamakon zaɓe, wanda suka yi yunƙuri wato su sa wuta a wannan ofisin, wanda sun sa wuta sun fara wato fasa abubuwa wanda jami'an tsaro suka rufar musu, aka wato tare su da wuri. An kashe wannan wuta, haka zalika kuma an kama mutane 3, daga baya aka ƙara kama mutum 1. Sannan kuma aka ci gaba da tattara wato wannan wato sakamakon zaɓe, wanda kuma an kammala lafiya. Waɗannan wanda aka kama, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Yakubu ya ba da umarni su ma kamar waɗancan an mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai